Turgashi, amma ka mawaƙin siyasan nan wanda aka fi sani da suna mawaƙi Dauda Kahutu Rara a ƙarƙashin jam'iyyar APC a kotu. Inda an maka wannan mawaƙi a kotu ne bisa zargin damfarar kuɗaɗe kimanin naira miliyan 10,300. Wannan rahoto ne mai zafi, yanzu haka muna ɗauke da cikakken rahoton, gashi nan za mu saka maka a cikin wannan tashar tamu yanzu nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro, barka da zuwa wannan tashar tamu mai suna Hausa World News TV. To da Allah dai wannan zuwan ka ne na farko, ka daure ka dangwala mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zaran mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tashar tamu mai suna Kannywood Blogger TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. So mai sauraro, ka karkaɗe kunnen ka sannan ka gyara zama domin jin yadda aka maka mawaƙin siyasan nan Dauda Kahutu Rara a gaban kotu bisa zargin damfarar wasu kuɗaɗe kimanin naira miliyan 10,300. Wani matashi ya maka mawaƙin Dauda Kahutu Rara a kotun da ke zaune a cikin jihar ta Kano ne a Rijiyar Zaki, inda an maka shi ne akan wasu kuɗaɗe kimanin miliyan 10 saboda sun yi wani kasuwanci, kuma gayan ya buƙaci a ba shi haƙƙinsa, kuma mawaƙin Dauda Kahutu Rara kwata-kwata bai bayar ba, inda ya ga kuma ba shi da wata hanya, ba shi da wata ƙofa wacce za a karɓar mai wannan haƙƙi nasa sai a gaban kotu. Hakan ne ya saka wannan matashi ya garzaya ya yi takanas ta Kano zuwa kotun domin kai karar wannan mawaƙi Dauda Kahutu Rara, domin kotun ta tsaya tsaf ta shari'a domin fitar da haƙƙinsa a hannun mawaƙin Dauda Kahutu Rara. Inda wannan lamari ne babba wanda ya ja hankalin mutane da dama a faɗin ƙasa tamu ta Najeriya. Wannan dai shari'a za a gudanar da ita ne a cikin jihar ta Kano gabaki ɗaya. Kamar yadda kuke ganin wannan takarda ce ta shari'ar da aka fitar, sannan kuma da bayanin dalla-dalla na neman mawaƙin Dauda Kahutu Rara da kotun ta yi. To mai sauraro, me ra'ayinka tattare da wannan bidiyo da muka maka? Ya kamata a ce ka turo mana saƙonka ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu kai mana comment, domin kuma muna yin duba duk saƙonninku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu ƙaƙƙautawa. Kai dai kawai mai sauraro, ka lalaba ka turo mana sakon naka ta hanyar zuwa kasan bidiyon namu kai mana comment. So mai sauraro, kar ka manta dai ka tare da wannan channel din mai suna Kannywood Blogger TV. To da Allah in dai wannan zuwan ka ne na farko, ka daure ka dangwala mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa akan lokaci da zaran mun ɗora. Mun gode da jamuran kasancewa da mu da kuke yi a cikin wannan tashar tamu kullun da zarar mun ɗora muku zafafan labarai a wannan tashar tamu mai inganci. Mun gode sosai da gudunmuwar kallo.